ina kake gani kai fanni da alamu wannan dan tsohon fa kamar naga ya dawo gida da su to wallahi tallahi ka san ni ba komai ke bani matsala ba kaga wannan matan maman nan naka kap ba Allah ina tsoron da ta fara dan masifan nan kan wallahi amma dai kada ka zagi uwata dan uwata ce to haka ne yawa amma shi ma ai kanin babana ne ko kanin babanka ne to amma wannan tsohon fa da alamu ka san shi wannan tsohon tunda aka samu matsala aka sauke lokacin da Obasanjo ya sauke ma'aikata ka san tun yanzu wannan baban namu tunda aka ce Obasanjo ya sauke shi gaba ɗaya yau sai a hankali wato ba komai ke bani mamaki ba wata rana amma fa yunwa nake ji aka mata mu shiga mu ga me kwarai kuwa wallahi yunwa nake ji to kai ba mu samu ruwa ba ka ce to kaga ai ko da ruwan ko babu ruwan ai dole su ba mu abinci da kwarai kun shi yafi komai sauki to ba dole ma yawa alaikum alaikum salamu wannan wanda irin masifa ce haka wai wannan irin abu ne haka ku dinga daga wajen kwallon jiku kuna ta wannan kaɗan ni me yake damu ku ne yaran nan yanzu ka duba ka gani hatsi yanzu saboda Allah wai bibi ne ko na tsiya ne ka je ka saka sunanka yanzu ba dama a cikin gidan yaran nan ce ina buƙatar abin da kawo mun abu ba dama na ruwan to da na ake kuje ruwan ma mun je ba bari mun ɗibo ba layi ya yawa kamar mun je gidan mai to shikenan yanzu sai a hakura kenan da abincin gidan har gidan mai unguwa mu samu muka tafi in ma gidan sarkin gari kuka je ku to dole ne ku je ku samu duk inda za a samu ruwa wanda wannan iskanci ne haka mu kuma ni wallahi tallahi ni billahi allazi ya zama dole a ba mu abinci a gidan nan wallahi ko na ko ba ruwa yake kuma ku ce da mu kiwa Allah kiwa Allah matan kanin babana ki taimaka mana da abinci kai wallahi ba zai taba yiwa ba alkuran kawa ba abinci a gidan nan ka san Allah ba wani dan da ya isa ce zan bashi abinci wani irin iskanci ne ga ku girda da ku amma ba dama a ce in samu biyan bukata a gare ku komai na sa ku sai ku daga mun hankali gaba ɗaya mun zagaye ba mu samu ruwan nan ba har gidan mai anguwa mun je har gidan baba Kaduna mun je babu ruwan nan gaba ɗaya tsaban tafiya ma har takalmi na ta fara sudewa wai ka mata har gidan mai ungo Usama muka tai shi ma wallahi ƙarya kuke yi gidan baba Kaduna ba a rashi kowa ya je zai samu dan tsaban kai me yake faruwa a gidan nan ne wai malam ka duba yaran nan ku dan tsaban iskanci wannan aike su je su ebo mu ruwa wai ka ga ba abincin nan fa a ƙasa daina tashin hankali ina ruwa mun je ɗiban ruwan nan ba mu samu ba ni na san ba a rasa ruwa a layin nan kun tafi gidan mai anguwa mun je babu layi ya gidan baba Kaduna fa nan ma mun layi ya yawa ba zuwa gidan baba Kaduna an rasa ruwa ba duk alherin da yake yi itara al'umma din ya ci da su ya taimake su ku zo ku ci a rasa ruwa a wannan gidan to haka za ku zauna a gidan nan da wannan yunwa mu da yau mun rasa ku tashi ku fito ku ban guri to wallahi tunda aka hana mu abinci a gidan nan alquran mu je duk inda zamu samu ni ma mun madokin nan da Allah ni ma mun madokin nan alquran koi na zamu je mu ta madokin ne ba da baki ka ga iran yara na faɗa muku wallahi sai na je na kai a bari na yi zan je faɗa mai anguwa duk sai an tafi da ku gidan yan sanda kin ga yaran nan wallahi ba zan duba ɗakin su gani an yi hawa su fara shaye-shaye ba wa ya sani dai malam wannan abu sai dai ubangiji Allah to ya wani kike faɗa miki bari in kulle ɗakin nan idan su dawo dole sai mun san da su dawo bayan wannan kuma zan je gurin liman zan je a haɗa da yan bangan nan dole sai an san da za a yi ki hakuri bari in je in dawo zan zo nemo wuce ruwa yawa to na gode yawa yau to ai kai ina gaya ma ko kai na rantse da Allah watsa wurin nan fa kai ba wanda zai samu gari kai ina gaya ma jiya da muka je wurin nan kai mutumi na ne kai na nan dama na ne ma gaskiya ko kai alquran yau garin gaba da lafiya ina anan gada ne samun wuta ko ya hana ni wuta billahi tun da ina jin yunwa kowa ma ya jin yunwa garin nan ai jiya da na je wurin nan yaran ba ni wannan abun mana da wasu gayu suka so wai suka alquran wallahi kai alquran can na ganin biki ake yi fati ake yi kware kuwa ai da gani can gudun da ka gani ai yau za mu je mu gani
kai baki ake alquran salamu alaikum salamu alaikum wai ko sa muke biki ake kuma yunwa muke ji Allah kai ku ci hadi Allah da gode maka dan caje man shi kan shi ba kore ai yawa ba ai me kuka zo da shi ne wallahi tallahi mu to mu da muke jin yunwa wanda yake jin yunwa me zai za samu kudi jikin sa mu da yunwa muke ji waye zo ka maganin yunwa waye ai shi malana ne kayan da na bashi. To wannan bai samu ba kai na dangaren nan. Na sha. Ya kare na ta sai ka shanye. Kashin ka dangaren da ya kare saura kashin kwado. To an shi wannan ya. Yawwa, yanzu nan zaka je ka goshi. Su wannan. Kai ya kai ne. Yunwa ta fita. Yunwa ta. Ba na gani danne da wannan danne da ake ja danne da wannan danne ka zuka danne ne ya shi ko ina lissahi za ku zo na ku kita man lissahi ku tashi ku fita ku na sa muku duka ku tashi ku fita mana wai ba za ku wani sai na buga mu wannan gayan kamu kai wannan yiwon kai ya ne ina ne gabas oyo ana zana kada uban ka doki Mega! wallahi Ina ne kuke? Uwar gida! Uwar gida! Kira ina! gani na Kin ga halin da ya rasa shiga? ni ba ya banda ba wannan ba ki hawa da wayannan yaran Me matsalan yaran nan? Duk haka rage mana ba za su yi mutu komai ba ki hakuri ina zuwa. me yake samun su Subhanallahi. Me da gari malam Aminu kai ne masana irin wannan harkokin. Subhanallahi. Duba su ka gansu ba. wallahi a ya kai wawaye ban sani ba Duba su da ya yi marisa. ashe ku wawaye ne ban sani ba Wallahi hadda giya. Hada giya. Hadda giya. A kai su inuwa. A kai su inuwa. Kaya masu a kai su ina igiya. Yau akwai igiya. Kai jan ka zami. a jan ka zami Wannan ne mu igiya daure ne zan gani da igiya ba kuma ka taje wa Samai to na kafin shi. wannan Shugaban ka da zuwa kasuwan kauye. baba Buhari Yi daurin 5 plus 5 kasuwan kauye zani ma. tuntuni nake ga maka magana shaye. To abokan ne ita dai kaga ga irin kai duba wani abu kamar akuya yana yana ganye kamar akuya Yau ba ai kun daure mai hannu ba. haba ranka ya dace. wannan abu ai sai dai Ina za a je a nemo maganin wannan fitina. Malam Gira, Eh to akwai makari. dole ne sai ka nemo likita To, amma- ka ta zo ya binciki lafiyar su. Don wannan abun hauka ne.
Wakka ce ma wakka ce. A ka ga yaran Lafiya na kallon. Wannan Ya sunanka? Kaga wannan nashi ya fi matsala saboda dariya. Wannan ko? Amma na wannan za mu hana shi abinci na kwana 2. Wanda ka za a haɗa a wancan. A to dole ka yi dariya don haukan ya bunƙasa. Ai wancan da makocin kan nan ma haka na mai a kawo kuɗi. To ranka daɗe. Yanzu ake neman abin da za a ci? A'a. To za a yi mana. Mu je. Kuɗin kake so ka nemo ko lafiyar su. Kwantar da hankalinka kai haƙuri. 1000 nawa ne wasa? Zuwa ina. Rabu da su mu je mu ne bari in kama wata tinki yana wannan mu je mu siya. A to Insha Allah. A malam da ragon ne ya kamata a ja tinkiya tana da ɗan cikin ta. To ba komai ba komai. Bari a je a duba yara. Ita ma shawaran ta yayi a ɗauko ragon. Ba komai bari in je in duba yara su. Ko da in kuɗi bai kai ba. Ragon nan. Ita ma bai kuɗi sai mu saida. sai a haɗa ne saboda a samu dai. Ana neman abin da za ku ci. Ka je ka biye mu abokai. Malam Aminu zo mu je. Sun sha ka shafo. Malam Aminu zo mu je an samu kuɗin. An samu? Ya a ba damuwa ba damuwa. Allah ya sauki. Amin. Allah ya sauki. Ki tsaya da take mahaifiyar su ce za su rika jin magana. Wannan ma a tafi abin nan. A ki hakuri na. No an daure su ai an daure su. A daure suke. A hankalin ba. Mu je Malam Aminu rabu da su. Ba an ga su ba. Mu je. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya sauke wannan abu da ciwo yake. Allah